Alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta da yi mana subscribe, like, share and comment. To idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da sun yi rayuwar da ta sa suka ƙara sakankancewa da juna a Holland. Komai nasu tare suke yi, ita a gurin Samiha shakuwar har ta kusa girmansa. To nan ne muka tsaya yanzu za mu ci gaba. Da yamma ranar Lahadi sun shiga gari. Suna zaune bakin ruwa, yawancin mutane kowa da harkarsa. Saɓanin al'ada ya sa bata wani sakewa da shi in dai a waje suke. Samir ya miƙe ya amso musu ice cream don ya fiye son sanyi. Daga inda take tana kallon sa bai ƙarasa ba ta hangi wata baturiya ta ƙaraso ta rungume shi. Gabanta ya faɗi, tana hangowa suna dariya. Baturiyar tana ƙara rungume Samir ɗin har da sumbatarsa a fuska da sauri Samiha ta ɗauke ido ta fara karanto addu'a a ranta. Tana nan zaune bata motsa ba har suka nufo gurinta tare. Yana kiran sunanta. Ta miƙe tsaye suna ƙarasowa ya kalle ta. Ya nuna yarinyar ya ce, "This is Zanifa, my classmate." Sannan ya dubi Janifa ya ce, "And she is my wife Samiha." Cikin mamaki ta sake shi tana kallonta sosai. Your wife is true? Matarka da gaske? Ya ce yes. Yana dariya. Ya miƙo hannu ta riƙe nata. Ta riƙe nata cikin ƙwararren harshenta ta ce, "Nice meeting you." Samiha ta girgiza kai tana ɗan murmushi. Samiha ta zuba mata ido suna ta magana da Samir. Baturiya ce sosai babu wani haɗi. Duk jan Samir da suka tsaya tare sai ta ga ta gota shi. Ta gaji da kallon su don haka ta yi gaba gurin ice cream ɗin. Samir ya mai da hankalinsa ga kallonta. Ya fahimci inda ta nufa sai ya kyare ta. Ta jima tana jiran su suna maganar su. Tana kallon su tana ɗan hararar su. A ƙarshe ta juya ta yi tafiya ta dama babu wani nisa da hotel ɗin da suka sauka. Babu ki a hannunta don haka ko benen bata hau ba. Ta yi zamanta a nan. Ƙasa kusa da benen tana kallon mutane. Ta ɗan jima can sai gashi har ya je saman ya sauko. Da sauri yana tunanin hanyar da zai bi, ya kalli ɓarin hagu ya hange ta zaune a rakuɓe tana wasa da wani abu. Yadda ya ganta a hakan sai ya ɗan ji babu daɗi. Ya saki numfashi sannan ya ƙarasa yana kiran sunanta. Ta ɗago tana kallonsa. Yadda ya ga fuskarta ya tuna masa farko-farkon haɗuwarsu. Kullum a haka fuskarta take. Ba ɓata rai ta yi ba amma fuskarta babu wata raha. Ya san bata cika son idan sun fita ya dinga rungumarta ba saboda yanayin al'ada. Hakan yasa yadda ya ga fuskarta a yanzu yasa ya kiyaye da haka. A hankali ya ce, "Samiha ta so mu tafi." Ba wani musu dama kamar ta gaji da zama ta yarda abin da yake hannunta ta miƙe. Suna shiga rum ɗinsu bayan ya sa ki ya juyo zai riƙo ta zame ta yi gaba can kan gado sai ta zauna. Ya ƙaraso cikin murmushi ya ce, "Baki ga yadda na zama a rashin ganinki." Ya sake zuwa zai janyo ta gare shi. Ta ɗan matsa a hankali ta ce, "Ni karka taɓa ni." Ya tsaya tsaye yana kallonta, hannun ma ya tsayar da shi yadda ya je kusa da ita. Ya ɗan yi jimu yana kallonta sannan ya janye hannun ya zuba su duka cikin aljihun wandonsa. Yana nazarinta. A ransa ya ce, "Samiha tana kishin ta gan shi da Janifa." Wannan wani ci gaba ne a gare shi. Zuciyarsa ta ɗan yi masa daɗi tunda ta damu da shi kenan. Shi yasa take kishinsa. Ko ba komai ya fara gane matsayinsa. Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Ok, ina zuwa." Ya juya cikin bathroom har ya fito tana inda take. Daga shi sai gajeren wando ya fito ya goge jikinsa. Ya gama a yadda yake ya ƙaraso inda take a gabanta ya ɗan tsuguna ya ce, "Ai haƙuri. Janifa ta taɓa ni. Na je na yi wanka na cire kayan da ta taɓa ni da su sai a huce." Muryar tata da yake so da ita ce ta ce, "Ni babu ruwana da abin da ta yi maka." Yadda ta faɗa ɗin har ta sa dariyarsa ta fito. Ya rufe bakinsa da hannunsa yana ƙoƙarin hana dariyar fitowa. Har ya ƙara bata haushi. Shi kuma kallonta yayi yarinya da ita
za ta yi masa dabara bayan ga idonta nan da maganarta sun nuna kishin Jenifer take yi? Ta ƙara ɓata fuska, ganin haka ya sa ya daina dariyar. Ya miƙe ya zauna kusa da ita ya ce, "Forgive me, Samiha." Ta nan ɗauke fuska a ransa ya ce, "Kishi za ta yi fa sosai daga ganinta. Zai sake taɓa ta." Ta miƙe da hanzari ya fisgo ta ya haɗo ta faɗo jikinsa. Ya matse ta sosai don kar ta ɓaci ya ce, "Gara ki min wani horon amma banda wannan na hana ni taɓa jikinki." Tana kwance a ƙirjinsa har ta yi kuka ta yi shiru yana kallonta ya jingina bayansa da jikin gadon ya share mata hawaye. Ya sa hannu ya cire band ɗin da ta ɗaure gashinta. Ya fara shafa kan nata kansa a sama ya ce, "A baya na taɓa baki labarin wani ɓangare da ya shafe ni, a ƙarshe na ce miki sauran bayani idan muna tare za ki sani." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Tabbas Jenifer ita ma ta so ni a lokacin muna college. Sai dai ina tabbatar miki har na bar Oxford ni ban taɓa son ta ba, ko in ce ni ban taɓa son wata iya mace ba. Saboda a lokacin haɗuwata da ita na riga na ajiye son mace a gefe." Ya ce, "Samiha ke kaɗai zuciyata ta taɓa so irin son da ke tsakanin ɗiya mace da namiji. Kuma har yanzu take amincewa sanki. Zuciyata tana ƙara tabbatar min zan ci gaba da sanki har iya numfashina." Ya ce, "Bayan na ƙara secondary school a Abuja sai dadi ya nema min gurbin karatu zuwa University da ke Oxford. Can na fara karatu a fannin zane-zane. Dadi ma ya bani goyon baya bisa akan zaɓina na abin da nake karanta. Ina jin daɗin fannin domin ina iya sosai. Tun a shekarata ta farko Allah ya haɗa ni da Dean, wanda shi ma fannin zane-zanen yake karantawa. Izzuddin Obi shine ainihin sunansa. Kamar yadda ya bani labari, mahaifinsa musulmi ne amma mahaifiyarsa Kirista ce. Amma a dalilin auren mahaifinsa ta musulunta suka yi aure, danginta suka ƙeta sosai akan haka. Bayan an haife shi yana da shekaru 7 mahaifinsa ya rasu, inda kai tsaye dangin mahaifiyarsa suka ruɗe ta koma addininta na da, inda hatta sunansa suka canja shi daga Izzuddin Abdulkadir ya koma Dean Obi, wato yana amfani da ainihin sunan kakansa na gurin uwa kenan. Ba mu shaƙu da Dean ba sosai ba sai a shekararmu ta biyu a karatu kuma duk fanni guda muke karantawa. Idan mun samu hutun semester ina zuwa Najeriya in ga su mami, haka nan dadi baya wata 3 bai je ba. Idan su Tina suna hutu su ma suna zuwa ganina. Mun shaƙu da Dean sosai, komai tare muke yi. Yake sanar min shi tun da yanzu ya yi girma yana da 'yancin ya zaɓi duk addinin da ya fi masa kwanciyar rai, don haka ya tsabi addini na. Dama kuma tun kafin zuwansa Oxford yana son addinin, don wani lokacin har sallah yake yi a ɓoye. Dean shege ne sosai gurin karatu, yana da ƙwaƙwalwa sai ya yi ta wasa ko da exam ta zo, amma ko ranar da za a shiga ne ya ɗaga littafi ya ajiye to insha Allahu sai ya samu abin da zai rubuta a takardarsa, a fefarsa. Idan ba kai da gaske ba ma, kai da ka kwana karatu sai Dean ya fi ka a maki. Haka Dean yake, ga shi da kirki da mutunci sosai sai ka ce wani jinin annabawa. Kasawa guda ɗaya a gurin Dean ita ce mata. Son mace a gurin Dean sai ka ce wanda tun farko ya tsotsa ya zamo nonon babarsa. Shi ne ya shige shi ya yi rayuwa da shi wanda ba zai iya barin jikinsa ba. Don ko a zaune kuke kana yi masa magana kan haka, idan mace ta zo wucewa sai ya manta da kai ya bi ta da kallo. A haka muka dinka rayuwa da Dean. Hatta dadi ya san mu tare, a duk zuwan da zai yi a hakan ya sa ma yake ƙara mana abu saboda ya ga mu tare. Yana ganin mu tare. Dean shi ma ɗan asalin Najeriya ne cikin birnin Iko wato Lagos. A full address ɗinsa na gani, amma har zuwa wani lokaci ban taɓa ganin wani daga ɓangarensa ba. Idan abu yake bukata sai dai a turo masa kuɗi ta banki ya je ya fitar. A hutun da na ƙara shekarata ta 3 muka yi exam na je ganin su dadi kamar yadda na kan yi.
kwana 2 da zuwa na da dare mami ke sanar da ni yadda al'amarin kasuwancin dadi ke tafiya sosai. Gashi duk yawanci masu cutarsa yake tare da su. Shi kansa dadi abin ya dame shi. Mami ta ce ita tun farko ta fi son na je na yi karatun da zan taimaki dadi a harkokinsa, amma shi dadin ya ce a bar ni in karanci zaɓin raina. Ban ba ta amsa ba, amma na daɗe ina juya magana a raina. A lokacin ma ba ni da wani nisan shekaru, amma na ga dacewa da in karanci fannin kasuwanci ko don na ga na amfana wa dadi a gaba, musamman da na waiwaya na gani kaɗai ne ɗan shi namiji. Har na gama hutuna na koma. Ina komawa school tunanina ya canja. Rana ɗaya na sami din cewa zan canja kariya na koma karantar business. Din ya nemi sanin dalili, na ce it's my own choice. Hankalinsa ya tashi da ya ga da gaske nake ina ta zirga-zirga akan haka, kuma ya ji so nake yi na fara karatun tun daga farkon shi. Ban taɓa tsammanin din ya damu da ni sosai irin haka ba, sai da ya ce shi ma zai koma karantar business ɗin. Abin ya bani mamaki, ne ta nuna masa komai namu yana nan tare, hatta gurin bacci department ne kawai muka canja. Ya ce shi ya ji ya gani, ya ce idan ma ya ci gaba da architects, na san shi duk wani material na karatu baya tsaya neman sa, sai dai idan yana buƙatar ya amfani da nawa, ko da exam ce ta tashi, don haka gara a tashi tare a faɗi tare. Hakan ya sa muka ƙara amincewa juna ni da din. Duk abin da ya zamo baka da background ɗinsa dole ka sha wuyarsa, don haka ne ta faru a kaina a wannan ɓangaren, amma cikin yardar Allah haɗi da addu'ar iyaye sai gashi ni kaina sai da na fara mamakin kaina. Dadi da ya ji yadda al'amarin ya juya haka nuna min yayi shi a ɓangarensa in don shi ne babu wani abu da ci gaba da wanda nake yi. Bana tunanin zan kuma ɓata lokaci yanzu. Na nuna masa in dai zan yi karatu to kamar yanzu ne, musamman idan bana samun matsala. Dadi ya sa min albarka sosai, wanda har ya sa ni hawaye a lokacin. Ya yi min addu'a da ta taimaka min a wajen karatun. Ra'ayina ne fannin zane-zane, da haka idan ya kasance bani da wani abin yi ko weekend ina zuwa gurin 'yan yiya ɗinmu na da in ga wani ci gaba a fannin aka samu. Na daɗa ƙwarewa wanda sai mutum ya ɗauka har yanzu ina yin karatun. Nakan ɗan yi illa dai illa dai kawai babu ni a exam. Shiga ta business department ya sa na canja yadda nake rayuwa a da. Ban cika kula mutane ba, wanda ni kaina ban san dalili ba. Ba na sakewa da kowa sai littafi na, saboda yadda nake so na bawa karatun hankali na ka coka. Sai ko din idan muna ɗaki tare, shi nan ma babu wani abu, amma shi kuwa din babu wani abu da ya canja game da rayuwarsa. Har ya dinka yi min dariya wai ni wayayye, amma sai in dinka abu kamar ban waye ba. Samir ya kalli fuskar Samiha, ta yi shiru ta natsu tana sauraron sa. Ya murmushi ya kalli lokacin sallah ta agogo, sannan ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta ya matso da ita sosai kusa da ita da shi Amin. Ya daɗa shafa kanta ya ci gaba. Ya ce, Sarah Jack na ɗaya daga cikin wacce na ajiye a cikin diary ɗin rayuwata. Sarah. Samir ya girgiza kai ya yi shiru yana sai da ya ɗan sami relief sannan a cikin zuciyarsa, sannan ya ci gaba. Ya ce Sarah Jack ita ta fara matsar rayuwata da sanyin friendship da ni. Ban wani ba ta goyon baya ba, amma ban wulaƙanta ta ba. Classmate ɗina ce wanda ni sai daga baya na fahimci hakan sosai. Sarah Jack ke gaya min ta daɗe tana lura da duk wani attitude nawa, duk wani motsi nawa, wanda duk shi ne ya fara burge ta. Don haka ne ma take son mu yi friendship a tsakaninmu. Na sanar mata akwai saɓanin addini nawa da nata, don haka tafiyar mu ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Amma Sarah Jack ta ce ta ji ta gani. Sarah Jack na nuna min so sosai, wanda har cikin zuciyarta na san haka. Sarah Jack na da kishi sosai irin na mahaukatan nan, don haka ta tsani ko magana ta ganin na yi wa wata ko wata mace ta yi mini. Tafiyar mu ta yi nisa sosai da Sarah Jack, wanda duk inda za ka gan mu tare da kanta Sarah Jack ta kawo kanta gare ni. Nufi na yi duk abin da nake so na yi da jikinta.
saboda ta ga duk yadda ta kai da nuna min alama na ƙi kulawa. Na nuna mata yadda na gaya mata tun farko, yanayin addini na da nata ba ɗaya bane ba. Ni a nawa tsarin addinin dole sai da aure, sannan wani abu zai faru tsakanina da ita. Babu yadda bata yi ba, amma na ce mata a'a. Inda sai Rajat ta fara bani mamaki, bayan hutun semester da muka tafi muka dawo school, shekarar mu ta biyu ta dinka nuna ta yi rashi na sosai. Ta ce har cuta sai da ta yi, don a lokacin bata san yadda za ta yi ta ganna bane. A nan sai Rajat ta bigi kirji ta ce za ta iya aure na da yin kowane irin addini nake yi. Har abin ya bani tsoro. Kawai na ce mata zan yi tunani akan haka. Kullum kawo sai Rajat ake yi school a zo ɗaukar ta, hatta direban ta ya sanni, amma ban san yadda aka yi ba sai ga shi sai Rajat ta dawo hostel ɗin mata na makaranta da kwana. A nan na lura da kyau sai ba ta wani karatu sosai, gashi ita kaɗai ce a gurin mahaifinta, kuma yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a cikin ƙasar. Idan haka ya turo ta karanci business, don haka na dinka dage mata akan ta karatu. Din kuwa ya dinka yi min dariya yana cewa yanzu na fahimci abin da yake ji ga mace. Har raina ya ɓaci. A ɗaki muke mu dukanmu lokacin baccinmu. Na kalle shi sosai na kirawo sunansa. Na ce Din, ba zan ce maka ban taɓa yin amfani da mace ba, kowace iri ce, saboda idan na gaya maka ba lallai ne ka amince ba, amma ka ji abu wannan. Ko masu sauraro, nan da za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Maidala ta rubuta.